Barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Maganin ciwon sanyi na mata. Garin tafarnuwa, saiwar raihan ɗaɗɗoya ita ce rai ɗoyi. Garin kanumfari da citta, saiwar zogale. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya a haɗa su a daki su waje guda, sannan a riƙa ɗiban cokali guda ana dafawa ana sha kullum safe da yamma. Sannan a ɗebi wani a haɗa da barkono a yi yaji da shi a rinka cin abinci. Insha Allah ko da sanyi ya yi shekara 40 a jikinki ko fiye da haka zaki warke bi iznillahi. Haka nan mazaje masu fama da matsalar sanyin mazakuta idan suka yi wannan haɗin za su samu waraka da izinin Allah. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sa mu dace. Maganin kankancewar nono. Dalilan da suke kawo kankancewar nonuwa a jikin mace suna da yawa, amma mafiya faruwa daga cikinsu su ne jinya mai tsanani, musamman a daidai lokutan farkon balaga. Gadon dangi. Idan ya kasance yawancin matayen danginki kamar mahaifiya, kakarki ko gwaggonki suna da irin wannan yanayi, to ke ma hakan zai iya shafar ki. Yawan amfani da ƙwayoyin rage ƙiba ko kuma magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Sirantaka. Idan ke siriya ce sosai to nonuwanki za su iya zama haka, amma ba kowace siriya mace ce take kasancewa haka ba. A daidai lokacin balaga akwai wasu sinadarai na ƙwayoyin halitta da jikin mutum yake fitarwa. Wani lokacin kuma ana samun matsala ne idan jikin mace ya kasa fitar da isassun hormones din za su gabatar da wannan aikin. Na ma sai ga magani. Ki samu garin hulba ta asali mara gauri, ki rika zuba cokali biyu a cikin kofi guda na madarar shanu kina gaurayawa, ki shanye kullum tare da zuma, amma fa ba madarar kanti ba. Ki samu man hulba original wanda aka kashe kamar daga Egypt sai ko Saudiya, ki rika shafawa a nonon naki. Insha Allah kina murtsuka kina shafawa sosai, to insha Allah shi ma in aka yi hakan za a dace. Sai kuma yanda za a rabu da gishirin fuska. Masu son gyaran fuska suna ta magana, ki rike wanka fuska ki rinka wanke fuska ki akalla sau 2, irin wannan abin da ke fitowa kamar ƙananan kuraje na fuska a rana da ruwan dumi da sabulu. Yin hakan na magance samuwar gishirin fuska kuma yana hana su fitowa. Ki zuba tafasasshen ruwa a kwano ko roba, sannan ki rufe kanki da tawul, sai ki kawo kanki a saman ruwan zafin domin fuskar ki ta turaru na tsawon minti 10. Yin hakan zai narkar da maikon fuskar da ke kawo gishirin fuska. Ki samu bakar hoda baking soda, za ki iya samun ta a shagon da ake sayar da kayan hada kek. Daga nan sai ki kawo ta da ruwa, sannan ki shafa a fuskarki. Bayan haka sai ki jira ta bushe. Bayan ta bushe sai ki wanke da ruwan dumi. Idan kuma ba za ki iya turara fuskar ba, sai ki sanya tawul ɗinki a ruwan zafi, sannan ki matse kafin ki goga a fuskarki. Shan ruwa kamar kofi 8 ko 10 a rana na magance fitowar gishirin fuska. Lemon tsami na busar da maikon fuska. Za ki iya shafa ruwan lemon tsami ta hanyar amfani da auduga. Bayan kin shafa kuma sai ki goge fuskar da wata audar. Hakan nan na magance gishirin fuska. Zuma na taimakawa wajen rage gishirin fuska da kuma kurajen fuska. Ki shafa zuma a fuskar ki sai ki barta har tsawon minti 10, sannan ki wanke da ruwan dumi. Masha Allah. Da akwai sauran tambayoyin? Da akwai. To dan kara mana kafin lokacin, muna da dan sauran bai fi minti 3 zuwa 4 zuwa 5 ba. Wannan ta ce barka da warhaka, ya aiki malama. Muna jin daɗin abin da ake gaya mana. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta a nan shine, an ce idan mace tana sa hannu a gabanta za ta kamu da ciwon sanyi. Ni ba na sa, sai dai kafin mu yi mu'amala aure da mijina muna wasanni da mijina, kuma yana saka yatsansa a gabana, shine nake tambaya. Abin da yasa ake cewa sa hannu a gaba yana da matsala, saboda idan hannun nan da datti za a iya ɗaukan infection a ciki, shine dalili. Amma mijina da dama da zai iya wa matarsa kowane irin wasa, in dai ba wanda ya kauce ka'ida ko kuma wanda Allah ya ce ka a yi ba kawai. Amma an ce matayen ku gonakinku ne, kuma ku zo musu inda kuke so. Amma dai ana buƙatar tsafta a cikin al'amarin. Dole idan wannan ne a tabbatar hannu farce kazanta bata makale ba inda za a je a saka maka ka samu da wani ciwon. Shine kawai abin da ake nufi. Wannan ta ce salam malama, shekara ta 19, saura wata 4 bikina.